Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tawa ta El Hafiz Fashion. To yau mun zo muku da wani sabon abu ne, ko kuma in ce mun zo muku da wasu 'yan tallika ne. Muna son bayyana muku cewa muna sai da lesuka da atamfofi da shaddodi. Muna sai da lesuka haka manya da ƙanana, ga sanan irin su kun gan su. To haka zalika muna sai da tamfofi ma haka ga su nan manya da ƙanana. Dukkanin wanda mutum yake so, kuma ko a ina yake, duk inda yake inda ya sai kayan mu za mu tura masa da kaya duk inda yake. Haka zalika muna sai da shaddodi ma ga su nan, su ma haka manya da ƙanana. Kuma sannan dukkanin wanda ya sai kayan mu a ina yake, duk inda yake za mu samu, za a kai masa kayansa. Kuma sannan muna ba da kaya a kan tsari, kuma muna sai da ɗaiɗai shi. Amma wanda yake so ya samu wayannan kayan namu, zai iya biyo mu ta cikin wannan contact namu. Ga lambar mu, ko kai mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu. Wani ita ce lambar da za ka yi magana da mu idan kana son kaya a wajen mu, shi ne gata nan. Dukkanin wanda yake so to ya biyo ta wannan lambar, ko ya magana ta WhatsApp ko kuma ya kira mu ta waya. Insha Allah duk inda yake za a kawo masa kaya. Kuma kar ku manta, muna ba da sari, kuma sannan muna ba da siyan ɗaiɗai. Ya danganta da yanayin kayan da za ka saya da kuma yanayin inda kake. Shi ne duk inda kake dai a ƙasan nan, a wannan faɗin duniya ta mu, insha Allah wanda ka sai kaya za mu kai maka shi. Shi ne albashir da zan muku na yau. Da haka mu shiga cikin zuwa aikin nan. Mun gode. To yawa, ana yanka skirt 8 pieces. To yadi 3.5 ne, bari na cire yadi 1 daga ciki. Wannan yadi ɗin zai tasa mana ɗan kwali. Yadi ɗaya ne, za mu bar shi a ɗan kwali. Shi kuma wannan yadi 2.5 da shi za mu yanka skirt namu 8 pieces ɗin. To zan yanka shi gida biyu kamar da kuke kallo, ga shi. Sai na nunko shi haka. Gashi na nunko shi. To zan auna faɗin nan. Na kusa inci 9, to zan rage shi. To gashi ya kuma inci 8.5 yayi. To sai na auno tsayin siket ɗina. Gashi nan na auno tsayin siket ɗina 40 ne, sai na ƙara inci 2. Sai na sa haka. To sai na auno inda nake so siket ɗin nawa ya fara shan shi. Gashi nan na nuna muku.
sai na auno 16. Dama na muku bayani tun a baya cewa za ka daga kan 19, daga kan 15, 16, 19 duk za ku iya sawa. To yanzu a nan zan auno inci 2, inci 2 ga shi nan, inci 2, inci 2, inci 2, inci 2, inci 2, inci 2, 2 inch ga shi nan. Har iya zuwa inda na sa 16 ɗin nan, nan ban yanke shi ba, daga nan zuwa nan dai na auno 16, sai na zo na ja shi haka, ga shi nan kuna gani. Bacin ka ja shi haka sai ka zo ka fitar da awon da kake so, tunda daga can daman ka auna, sai ka ɗauke shi haka. Ya yi ce kake so faɗin kasance. To sai ka zo ka samu albashinka, sai ka yanka nan. Yanka sai ka zo ka yanka, kai ta bin sa. Yawwa, sai ka ciro shi gashi nan. An ciro da rabi kenan. Sai ka ɗauki wannan, sai ka sa shi a haka, ga shi nan kuna kallo. To bacin ka sa shi haka, sai ka zo kuma ka bi shi ka yanke, saboda hakan ne zai baka damar samun wani. Sai ka ɗan matso da shi kaɗan haka, ka ɗan matso da shi yadda kake so. Nan zai kasance ma gidan zip ne, gidan zip. Sai ka mishi shi ma. Mishi shi ma nan. To gashi nan. Abu ya tashi. An samu guda nawa? 1, 2,
uku hudu an samu guda hudu. Sai ka ajiye shi a gefe shi ne, sai ka ɗauko wannan amma akwai wani abu guda ɗaya. Wannan kun ga na ciro inci, na ciro yadi 2.5. to in fa mutum ya wuce girman abin da zan yanka, zan ga muku abinta. Idan mutum ya wuce wannan awo, to wannan ya mai kaɗan. In dai hips ɗinta ya wuce 35, to sai an ƙara. Ba za a iya ciro 2.5 ba, domin ba zai ba. Sai an ƙara. In daɗi ma ka ciro yadi 3. To, za ka auno tsayin yadda ka auno na baya. 22 gashi nan. Daman na gaya muku kun auno wannan a farko in 2 inch ko? To idan ka buɗe 2 inch ɗin da ka auno, za ka ga ya baka inci 4. To dai baka inci 4, sai ka ajiye ka ƙara mai da abinka. Nan ka aura man 42, sai ka zo ka auno 16 ɗin nan. Gashi, sai ka auno 16. To sai ka zo ka fitar da inci 4 waje. Mata a waje za ka sata, a waje ake saka ta. Ka ta nan inci 4 a waje wadda ka auno ta wancan. Dama na ga muku an yanko shi a ninke inci 2. To in ka buɗe zuba ka buɗe. To yanzu gashi, sai ka fitar da inci 4 waje, sai ka zo sai ka sa awon ka nan. To za mu sa 15, shi zai bamu 7.5 kenan. To sai mu ƙara inci 2.5 space ɗinta. Gashi na 2.5 sai bamu inci 10. Sai mu haka, sai mu zo mu auna inci 8 a nan. Sai mu ɗan ja layi, sai mu fitar da 4 ma a waje again. Gashi nan mun fitar da inci 4. Sai mu zo mu auna wannan ɗinta, shi ya bamu 18. To za mu ƙara inci 2.5. 9 kenan, yan tun da 18 ya bamu 9. Sai mu zo mu auna ya riga 1, 2.5, 11.5 kenan. Gashi nan mun sa. Sai mu zo inda wannan ɗinmu zai tension na ƙasan zai tashi, shi ma mu fitar da 4. To inda muke son matsayin tamu, sai mu sa 7.5. Za mu ƙara inci 2.5 shi ma. Za mu sa 8.5 kenan, sai mu ƙara inci 2.5, shi zai bamu 11. To gashi nan, sai ka tashi haka, sai ka taho da shi haka. Gashi nan, sai ka zo sai ka ja layinka, sai ka ja layinka ko ya miƙe straight.
sai ka zo ka samu albashinka sai ka yanke nan. Sannan ka yanka nan. To gashi nan sai ka zo sai a raba nan. Gashi nan ka raba, an samu guda 4. Gashi nan sai ka zo kowane inda bibi yake amma ba sai sani sai ka sare saboda wannan. Gashi nan ɗin. To yanzu za ka fara lissafinka. Wannan na tsakiya ne, dai za ku ga yadda ake haɗewa. Gashi. To gashi nan shi ya baka 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wannan shine 8 pieces. Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tawa da El Hafiz Fashion. To yau mun zo muku da wani sabon abu ne, ko kuma in ce mun zo muku da wasu 'yan tallika ne. Muna son bayyana muku cewa muna sai da lesuka da atamfofi da shaddodi. Muna sai da lesuka haka manya da ƙanana ga saman irin su kun gan su. To haka zalika muna sai da atamfofi ma haka ga sanan manya da ƙanana. Dukkanin wanda mutum yake so kuma ko a ina yake, duk inda yake inda ya sai kayan mu za mu tura masa da kaya duk inda yake. Haka zalika muna sai da shaddodi ma ga su nan su ma haka manya da ƙanana. Kuma sannan dukkanin wanda ya sai kayan mu a ina yake, duk inda yake za mu samu za a kai masa kayansa. Kuma sannan muna ba da kaya a kan sari, kuma muna sai da ɗaiɗai shi. Amma wanda yake so ya samu wayannan kayan nan zai iya biyo mu ta cikin wannan contact namu. Ga lambar mu, ko kai mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu. Wani ita ce lambar da za ka yi magana da mu idan kana son kaya a wajen mu. Shi ne gata nan. Dukkanin wanda yake so to ya biyo ta wannan lambar, ko ya magana ta WhatsApp ko kuma ya kira mu ta waya. Insha Allah duk inda yake za a kawo masa kaya. Kuma kar ku manta muna ba da sari, kuma sannan muna ba da siyan ɗaiɗai. Ya danganta da yanayin kayan da za ka saya da kuma yanayin inda kake. Shi ne duk inda kake dai a ƙasan nan a wannan faɗin duniya ta mu, insha Allah wanda ka sai kaya zan kai maka shi. Shi ne albashir da zan muku na yau. Da haka mu shiga cikin zuwa aikin nan. Mun gode.